Mai girma shugaban kasa barka da ɗawainiya da 'yan Najeriya. Barka kai. Your Excellency barka da aiki. Baba da Allah wata tambaya nake so na yi ma game da gwamnan jiha ta Atiku Bagudu. To, A lokacin da ya je neman tallafin manoma a wajen ka adadin nawa aka bashi. tiriliyan 1.5. Kuma ka san a September ka taɓa bashi wasu. A ya kama wajen tiriliyan 2. Dan Bagudu 'yan jihar Kebbi na son su fara katashi ba su da kuɗin da za su fara. Kowa ya shiga neman jama'a. Mai girma gwamna saboda me? A yanzu akwai wuraren da ba kare ba. Shin ko ka san cewa buhun taki zai iya kai 39,000 ko 40,000? Mu ba mu ki duk Allah ya kai mu. Wallahi na yadda kai mugu ne. Wai ma wane ne ya baka lambar yabo ta harkar noma? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Baba ka sa baki bawan Allah ne ya raba mana kuɗaɗen nan. Kamata in fito in sa baki ba. To baba saboda me? Kada a bar kura a baya. Baba kuɗin nan da su ne muke son mu fara katashi. Ana ta kai ba a ta kaya. Baba dan Allah a taimaka a bamu kuɗin nan. Ba a ba da kuɗin. Baba dan Allah a taimaka a bamu kuɗin nan. Ba za a ba da kuɗi ba. To baba me yasa ba za a bamu kuɗin ba? In aka ba da kuɗin mun san amali za a je a yi. Baba ka duba ka ga gonakin. Ba a ba da kuɗin. Baba wallahi idan aka bamu fetur za mu je mu saya. Ba za a ba da kuɗi ba. Baba to me za a saya mana da kuɗin ne? Taki da maganin ƙwari da kuma ba da shawara. Rana fa ta dalle.